Wannan ita ce tatsuniyar Junaidu Sarkin Ƙarfi. Gata nan ku. A cikin wani gari wanda ake kira da Gidan Ruwa, an yi wani jarumi wanda ake kira da Junaidu. Junaidu ya kasance ya ɗauki kambu na jarumta a cikin wannan garin nasu, saboda ya yi musu maganin wata shahararriyar annoba da take damunsu. Wannan dalili ne ya sa aka ba Junaidu kambu da kuma jarumta. Duk da cewa Junaidu a rayuwarsa ya kasance ba ya yi wa mata murmushi, barantana ma har su ga haƙoransa, saboda wani abu guda ɗaya. Saboda Junaidu ya yi imani cewa idan har kana yi wa mata faran-faran, to tabbas za su raina ka. Sai dai Junaidu ya kamu da soyayyar wata yarinya wacce ake kira da Fati. Fati kuma ta kasance ma'aikaciyar gwamnati ce, saboda babbar 'yar sanda ce wacce ake matuƙar ji da ita. Dalilin da ya sa Junaidu har ya ga Fati kuma sannan ya ga yana santa. A da Junaidu ya kasance babban matsoraci ne, saboda shi kansa bai yi tunanin yana da ƙarfi ba. Hatta kare idan har ya yi wa Junaidu haushi, to Junaidu yakan iya sati bai ƙara bin wannan layi ba, saboda tsantsar tsoro da kuma tsoron da yake a rayuwarsa. Junaidu Sarkin Ƙarfi mace ce silar zamowarsa jarumi. A da ya kasance cikakken matsoraci ne. Akwai wata wacce na faɗa muku cewa ana kiranta da Fati, kuma ita ma'aikaciyar gwamnati ce. An turo ta aiki cikin ƙauyen su Junaidu saboda akwai tantiran 'yan ta'adda, musamman waɗanda suke shan wiwi da kuma taba. Saboda haka aka turo ta domin ta koya musu darasi. Sai duk da zuwan ta wannan gari, waɗannan 'yan ta'addan gaba ɗaya sun takura mata sun hana ta sakat. Shi kuma Junaidu baya son abin da waɗannan 'yan ta'addan suke yi mata. Saboda haka ne ya sa wata rana ya ce zai bugi ƙirji idan har 'yan ta'adda suka zo za su yi mata rashin kunya, to tabbas zai rama mata. Ba ma wasu manyan 'yan ta'adda ba ne ba fa, area boys ne, wanda suke tare al'umma suke kwace musu wayoyi, ko kuma su shigo har gidanka da daddare su nuna ma wuƙa, sannan su ce ka fito musu da wasu 'yan dukiyoyinka da kake ji da su, abin da ya danganci zinare da kuma gwalagwalai da kuma wasu abubuwa. Wannan 'yan ta'addan sun tara dukiyar da ta fi ƙarfin misali, saboda sun tara kuɗi sosai. Saboda duk wani fashi da za a yi a cikin wannan ƙauye da kuma ƙauyukan da suke kusa da su, kusan ƙauye 7, to waɗannan 'yan ta'addan da suke garin su Junaidu, wato area boys, su ne suke zuwa su yi wannan fashi. Gashi kuma Junaidu Sarkin Ƙarfi ya kasance jarumi ne shi, amma kwata-kwata bai san cewa shi jarumi ne ba, sai da bayyanar Fati. Kuma Fati ita 'yar sanda ce. Lokacin da Fati ta zo ta kama su suna shaye-shaye a tsakiyar gari, sun nemi su yi mata rashin kunya har wani ya ci kwalarta. Junaidu Sarkin Ƙarfi abin ya ɓata mai rai, ya alkawarin cewa tabbas sai ya ɗau mataki. A lokacin ya cire tsoro ya je gurin. Sanda Junaidu Sarkin Ƙarfi ya je gurin, ya yi wa waɗannan 'yan iska wato area boys umarni kan cewa su cika ta, saboda ita ma'aikaciyar gwamnati ce. Rashin ɗa'ar zai yi yawa, su yi wa 'yan gari kuma sannan su yi wa ma'aikaci wanda yake sanye da kaki. Kasancewa sun ga Junaidu Sarkin Ƙarfi dolo ne kawai da yana da ƙiran masu ƙarfi, suka mai rashin kunya sannan suka ce ba za su kyale ta ba kuma ya bar gurin. Junaidu Sarkin Ƙarfi yana ɗarɗar sannan kuma a tsorace yake. Ya ƙara buɗe baki ya ce idan har ba ku kyale ta ba, ta ci gaba da yin aikinta a matsayinta na mai kula da al'umma, to duk abin da ya faru da ku, ku ka siya da kanku. Kawai shugaban 'yan ta'addan ya kalli Junaidu ya ce kai ka tafi gida, idan ba ka ba kuma yanzu nan za mu zane ka mu ma wanka a nan gurin. Junaidu Sarkin Ƙarfi ya ji tsoro ya kama hanya ya tafi gida. Lokacin da Junaidu Sarkin Ƙarfi ya je gida, sai ya zo ofishin 'yan sanda, ya samu Fati a zaune a ofis ranta a ɓace. Junaidu Sarkin Ƙarfi ya ba ta haƙuri, sannan Fati ta ce babu komai, ai irin ku ake buƙata a cikin gari, ba wai irin wa'yancan ba. Junaidu Sarkin Ƙarfi ya ji daɗi sosai, sannan ya ce dan Allah in ba za ki damu ba zan faɗa miki wani abu. Fati ta ce to shikenan, ina sauraron ka Junaidu. Dama ya daɗe da faɗa mata sunansa, tun shigowarsa ya faɗa mata sunansa, sannan ita ma ta faɗa mai sunanta Fati. Sannan ya ce ina son ki ne Fati. Fati ta yi shiru ta ce za ta yi shawara. Junaidu Sarkin Ƙarfi ya tashi tsabar murna ya tafi gida. Sanda Junaidu Sarkin Ƙarfi ya koma gida, sai Junaidu Sarkin Ƙarfi ya tarar an kulle gidansu, ga kuma jakinsa a ƙofar gida ba a shiga da shi ba. Junaidu Sarkin Ƙarfi ya bubbuga gida ba a buɗe mai ba. Ya saba haurawa kamar dai yanda idan har yayo dare ba a buɗe mai gida ba yake haurawa. Kawai ya ce dai bari dai ya gwada shiga da jakin nan nashi. Junaidu Sarkin Ƙarfi kamar wasa
ya yi yunƙurin ɗaga jakin nan kawai ya ga ya ɗaga shi. Abin ya ba shi mamaki. Ya ga ya haura da jakinsa a baya ya goya shi ya saɓe shi. Junaidu sarkin ƙarfi ya ringa mamaki. Kawai ya fito ya samu wata bishiya ya ce bari ya gwada jijjige ta. Kawai ya jijjige ta nan ma abin ya ba shi mamaki sosai. Junaidu sarkin ƙarfi a zaune ya kwana yana tunani ya aka yi ya samu wannan ƙarfi. Shi dai ya san ba wani abu yayi ba, to ta ya aka yi yake da wannan ƙarfi. Washe gari da safe Fati ta fito sabalan da ita da yaranta 'yan sanda. Kawai sai ta haɗu da Junaidu sarkin ƙarfi. Suna tsaye suna tattaunawa suna shira sai ga area boys nan sun zo. Sun baza kowa suna ƙwace musu wayoyi. Kawai Fati ta maza ta zaro piston ɗinta ta ce idan har ba su tsaya ba to duk za ta harbe su. Kawai shugaban 'yan sandan yana zuwa. Kawai Fati ta harbe shi a ƙafa. Kawai shauran 'yan ta'addan suka yo kanta. Kawai Junaidu sarkin ƙarfi da ya samu ɗaya ya mare shi. Kawai ya mutu a gurin. 'Yan ta'addan nan kowa ya ringa jin tsoron Junaidu sarkin ƙarfi. Ya aka yi Junaidu sarkin ƙarfi ya ƙaro wulaƙanci haka? Ya aka yi ya zama mai ƙarfi? Kowa ya ringa jin tsoronsa. 'Yan ta'addan nan dukansu kowa ya gudu saboda an ga Junaidu sarkin ƙarfi ya zama jarumi. Ya yi wa shauran 'yan ta'addan duka sosai, wasu aka kai su gadon asibiti. Sai Junaidu sarkin ƙarfi ya yanke shawarar zama ɗan sanda saboda taimakawa al'umma. Junaidu sarkin ƙarfi mai gari ya tsaya wa Junaidu sarkin ƙarfi. Junaidu sarkin ƙarfi ya je ya yi karatu sosai sannan har ya zama ɗan sanda. Sanda Junaidu sarkin ƙarfi ya zama ɗan sanda ya ce shi a garinsa zai yi aiki saboda ya taimakawa al'umma kuma sannan ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda. To wannan shine tatsuniyar Junaidu sarkin ƙarfi wanda ya yi aikin ɗan sanda saboda kawai garinsa ya zauna lafiya, babu hayaniya kuma sannan babu hargitsi kuma babu cece-kuce. Wannan ita ce tatsuniyar mu ta yau ta Junaidu sarkin ƙarfi.